Sunana Hamza A Dauda. A lahirin gaskiya ba ni da wani nickname, sai dai irin sunaye da abokai dai ba za a rasa wasu ke kira, wani ya ce El Amir, wani Babulama, wani kuma ya ce Excellency, wani kuma Director. To su ne iyakar suna. Ni ɗan jahar Borno ne, birnin Maiduguri. Abokai guda biyar gaskiya yana da abokai da dama, amma wanda zan iya tuna akwai irin su Yusuf, akwai Boyagi, akwai Garba, akwai Babson, sai kuma akwai Adamu, akwai Ahmed da dai sauransu. Gaskiya yanzu haka business nake yi, amma ba na wani aiki na gwamnati. Ba ni da aure yanzu. Shiga da tafi burge ni gaskiya, shiga ce ta manyan kaya kamar yadda nake shiga ta yanzu. Ai lahirin gaskiya yana da wuriyar baiwa, wato baiwa ce wadda ta directing na film da kuma acting. Maganin girman kai ni kana ba zan sani ba, amma idan muka haɗa kai za ka iya ganewa ina da shi ko bayan da shi. Ɗabi'a ta da tafi burge ni shine ɗabi'a ta yadda nake mu'amala ta da mutane, wato cikin sauƙi ba tare da na raina mutum ko na mishi wani kallon da ba shi ba. Nakan ɗauka dukkan mutum ne masoyina a kan nawa. Abin da yake hana ni kiba gaskiya shine rashin samun bacci, duba ga yanayin ayyukan da suke gabana. Abincin da ya fi burge ni na farko akwai biski miyan yakuwa, wato biskin shinkafa, akwai semo da miyan egusi, sai kuma akwai rice and beans da kuma yam and beans. Waɗannan su ne abincin da suka fi burge ni. Gaskiya jihohin da na je a Najeriya suna da dama, akwai irin su Yobe, Jigawa, Kano, Gombe, Adamawa, Jos da dai sauransu gaskiya. Maiduguri is a very nice area saboda a nan aka haife ni, a nan na girma. Gaskiya shi yasa nake jin daɗin garin sosai. Haka ko da na bari gaskiya zan dawo, saboda yadda nake jin daɗin wajen, kuma shi yasa nake so duk wasu business nawa in ci gaba da investing a cikin Maiduguri. Yes, a social media gaskiya wanda ya fi burge ni WhatsApp, saboda shi ne chatting wanda za ka yi hankali ka kwance da wanda ka sani ba da wayanda baka san su. A aikin gwamnati wanda na fi so shi ne lecturer. Na sani ba ko dai shi ne field of profession na, amma haka kawai lecturer yana da